Kai da kake magana kake cewa wai aje a samu mutum wai aje a yi masa magana. A ina mutum ya fito yayi magana? Ku rinka gane wani abu, mutumin da ya fito yayi magana a social media ai a nan gurin ya kamata a ce kai ma ka fito ka bashi ansa, saboda ai ba tsoron mutum kake yi ba. Saboda Naziru ya fito ya zo ya faɗi magana abin da ta yi bata kyauta ba, shine kawai sai ku fito kuna cewa wai bai kamata abin da ya ba. Kai a ganin ka daidai ne? To in kai a ganin ka daidai ne an zagi almajiri, mu a ganin mu ba daidai bane, ba tsoron wani muke ba, kuma sai mun faɗa. Sai mun faɗa. Muna tsoron wani ne? Ko Nazirin shi ma yana tsoron wani ne? Ai wallahi ba ma tsoron wani, balle ku karan kaɗa miya. Za ku zo ku wani ishi mutane wai abin da ya ba daidai ya faɗa, ni ma kuma na faɗa, ku abin da za ku daidai da ku muke ai. Ni ban ma so aka ce yayi magana ba, na so a ce ya bar ni da ku wallahi. Dan ni ku ba kuma isa a gurina ba. Mata ta fito ta zo ta ci mutuncin almajiri, sannan ku zo wai kuna goyon bayanta tana ci. Ha ba da Allah, kai kanka ai ka bayyana yanda rayuwarka ta yi, ko ba haka bane ba? Dan girman Allah yadda ka bayyana rayuwanka, me bambancin ka da almajiri? Amma har yau za a buɗe baki a ce an ci mutuncin almajiri, sai ka fito wai ka ce wai kana faɗan wa'innan maganganu. Think before you do. Duk da dai ba iya turancin nayi ba, amma ya kamata kai tunani. Za ku zo kuna ta ƙalubalantarsa, ya faɗa ɗin. Aikin banza kawai. Abin da ya kamata ku yi faɗa a kai ba ma shi kuke yi ba, wai ta kyauta saboda kana neman gindin zama a gurinta. Mu ba ma neman gindin zama a gurin kowa, a gurin Allah muke nema wallahi. Amma akai sai mun faɗa. In dai mutum ya ba daidai ba sai mun faɗa. Ni ban so na yi magana ba wallahi Allah. Ban so na yi magana ba, amma dole sai da aka kai ni inda dole sai na yi magana. Kuma ni na san ƙarshen ta idan har na yi magana zai zama faɗa ne, saboda ni za ku kalle shi a matsayin faɗa nake. To in ma kun kalle shi a matsayin faɗa, ai an yi faɗa da kuma ku ake. Wa yake tsoron ku? Bismillah, shege ka fasa.